kanambam. Kana ina? Dan zo mana? Allah sauki. Kana ji? Gala. Ce kai nake so ka da mun na farfe sun kaza da kuma fried rice ko ni plate ɗe. Eh. Nawa na gode. Amma ni za ka yi da tika. Ko umarni ake ba. Ina ruwanka? Amma umarni aka bani ban isa bane? Ah, ka tambaya sai ya zamto laifi. To. Eh, an goka sha kamshi. Ha. Tashi kusa da ni. Bana son ganinka kusa da ni. Na gaya maka ba wai burge ne kake ba, dan haka ka tashi ka fita ka bani wuri. Bana son ganinka. Tunda abin da na umurce ka ka riga ka kawo, to me amfanin tsayuwa ka kusa da ni? Ka tashi, bana son ganinka. To idan kina da bukatar wani abincin baban nan ba zan iya kawo miki. Gaskiya kin kyau fa. Wannan foda da kika shafa ta mu da ki sai ka ci wata aljana. Na faɗa maka babu mutumin da na tsana a duniya yanzu sama da kai. Don haka na tsane ka. Bana son zama da kai. Bari in gaya maka. Ba a gaya maka da maƙiyarka kake zaune ba, to in ba a gaya maka ba yau na sanar maka da maƙiyarka kake zaune, don haka ka fita min a ɗaki. Bana son ganinka. Kwatar da hankalinki, sannan ki ci abinci. Wannan ba damuwarka ba ce ai. Ko damuwarka ce nawa ne, ni na ce maka ina jin yunwa, don haka ba ka da damuwa da abincina. Kai, kai, na shiga uku. Wannan wani irin jaraba ne, in ba ka san mutum ya haƙura da kai ba zai haƙura ba. Banza. Da dalili. Gashi na shiga tsaka mai wuya. Da dalili. Da dalili ne ba haka nan ba. Wai yo duniya ta yi min zafi. Ina so in gaya maka. Daga yau zuwa kwana 40 anan zaka dinga kwana. Don haka ina so ka sani na tsane ka, bana son ka, bana kaunar ka. Tun ranar da kai gangancin shigo min daki duk abin da nayi maka kai kaza. Dan na gaya maka, idan kwana 40 din ka ya cika sai in tattara in bar maka gidanka. Ba komi. Naji na dauki alƙawari duk abin da yake so zan yi miki. Amma buri na kai wannan kwana 40 din ne na dauki miki alƙawari. Kawai abin da nake so kenan. Duk abin da nake so ka san su. Dan haka babu abin da zaka gaya min. Don wannan baƙar aƙidar taka ba da ni za a yi shi ba, don haka ina so ka gaya min. In dai kai ba mugun mutum ba ne, me baƙar aƙida ya kamata ka gane abin da nake so da wanda ba na so. Kada ki kawo wannan maganganun a wannan hurumin.
tunda kin yi dade zaki kai kwana 40 a wannan gidan ki tambaye duk abin da yake so zan yi miki ina so ka sani ba ni da wannan lokacin da zan zauna ina magana da kai ko kuma muna exchange ne magana ni da kai duk abin da nake so in gaya maka in Allah ya kai mu gobe zan rubuta maka a rubuce zaka ganshi bici ditin da zai ba kula ta zai a gidana ba ai ba matsala ko ina zan iya kwanciya ni tanki take je da jarabaki falon ma yafi dadi ai awwa assalam wani badan na shiga kitchen na duba mata ta haula da kasa ba wai na to ba na bane amma ni a wurin na abun kunya ne in bar miji na shiga to me abun kunya a ciki idan na okay to in na shiga kuma kai gidan tare ke ba ni fa da gidan abinci ne na so in gudi a gidan a garin nan ba na shiga wo to idan ka bude gidan abinci ai ka san ba kai zaka je ka ba dole zaka samu ma'aikata ne masu dafa mu interest din program da ka ni ma sai in je in koya sai irin ina bayarwa tunda sana'a ce a biya ce ina abu kunya ne a ce gidan haula ta shirye kitchen yana girki to me amfani na dama ni ni ma dama buri ya ce in ga ina yin aikin da kike kuma kina aikin da nake kin ga mun yi canjin aiki kenan soyayya ba sa ke gani a to ai soyayya ce za ta ƙara kai kore kwa saboda yanzu a rayuwa zaman aure ce kun juna ake yi ne me ke ne ke take ba to kuma in an zo wurin magana girki baki baki wannan bai yi kenan to na dan fa wa zai ba Allah zai baki ai komin ya kan shikenan Allah zai baki ai na taki ne ba wani abu ne to shikenan ubangiji Allah nuna mana ranan nan dai lafiya ai auren nan lafiya mu tare lafiya mu kuma mu lafiya akwai kuma cewa mu samu yaya to ai shine gaba ina kuma na dunkule a tsanne na komai da komai yi mana
wallahi da dalili akwai dalilin da yasa Hawala take min irin wannan abubuwa ya sai ta ce in sake ta haka wai ki ce in sake ki kuma kin ji ga mu wani irin dalili ne wannan ina da samu wani irin banzan dalili ne wannan wallahi wai dan Allah dan annabi me yasa ba za ka hakura da zama da ni ba me yasa ba za ka hakura da zuciyar da ba ta son zama da kai ba dan Allah dan annabi to bari roƙe ka dan girman Allah ka hakura ka sake ni ka huta ni ma in huta dan Allah tsaya bana so kina maimaita irin wannan magana saboda kin fadi shi ya fa kirga tunda ko kiga ba su faru ba ko kuma bai su miki magani ba ya kamata ki hakura kuma bai kamata ki riga bude baki kina cewa wai ya kamata in san haƙin ki a wurina ba ni fa mijinki ne to barkanci wallahi tallahi ka cuce ni ka cutar da zuciyar da ta yadda da kai ta baka aminta a wurinta dan Allah dan annabi ka sake ni da na san kuma haka halinka yake wallahi tallahi da tun farko ba mu fara ba menene dalili kin fa san cewa na san cewa ke masoyiya ta ce kuma auren soyayya muka yi da ke bai kamata ki ringa fadin irin wannan maganganun ba ni dalili Ni zaka tambaya dalili? Ai kai kanka ya isa dalili. Kai zaka tambayi kanka menene dalilin da yasa ka zauna da ni kake cutar da ni a gidanka? Tun daga ran da muka haɗu da ke muka fara soyayya. Muke son jinin mu kamar mu mutu. Aka samu na rana ni da ke. Aka yi ran daurin aure. Aka daura mana aure ni da ke. Muka shiga cikin gidanku da abokan arziki muka yi hotuna na soyayya abokan arziki suka taya mu furinci na kawo motoci aka dauki amarya aka kai ni ke gidana abokanaina na mutunci suka rako ni suka zo suka yi min suka nuna min farin ciki na tashi na fita na raka su na dawo amma daga dawowa ta har yanzu ban taɓa samun farin ciki da rubani guda ɗaya a tattare da kewa kuma har yanzu na kasa samun dalilin da yasa kike min wannan abin har kawo yanzu tabbata lalle kai ganganci to bari ka ji in gaya maka babu wani abu naka da ban sani ba in and out ɗinka na riga na gama gane wane ne kai nake tare da kai to bari ka ji in gaya maka duk irin mugayen halinka da kake yi duka anan suke kana neman ai ba za ka iya kashe ni ba to bari ma ka ji ina cin abin hannunka ne na dole saboda na san za ka iya kashe ni to shi yasa nake ci saboda in ci abin naka in mutu saboda asirinka ya Boston kowa ma ya gane wane ne kai haka ne amma abin da nake so ki sani shine ni ba mugu bane saboda a matsayin mata na dake kana ji na ka tashi ka fita bana san ganinka ina ce na faɗa maka duk inda nake zauna bana san ganinka a wurin dan wallahi in ga bude ido in ganka a wurin na wallahi bana so dan haka ka ka dauki kayan tsiyar ka ka tashi ka tafi kai bari ka wuce ran kayan ko ba kayan abinci ba zaka ga kayan abinci ganin idan ka wallahi